so za ku ga da kayi biyu abin da zai nuna maka kawai kenan kawai an yi creating din shi gashi wannan sunan. Hello friends, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da ni a wannan bidiyon a channel din M-Sadi Tech. So insha Allah yanzu ne zan nuna mana step by step duk wata hanya da zaka bi kai creating na website a cikin wayarka. Kowanne irin website kake so kai creating, kama daga kan yanda zaka sa mai theme, kai editing din shi har ya kai matakin da za a fara biyan ka akan wannan website din naka. So amma kafin fara bidiyon idan baka yi mana subscribe ka taba ƙararrawa ka zaɓi all, hakan ne insha Allah zai bamu dama idan har mun ɗora sabon bidiyo nan take YouTube za su sanar da kai cikin sauki. So mun gode ai sauraro lafiya. So a tutorial din mu ne yau abinda zamu nuna kawai yanda zaka bude wannan website din a cikin wayarka ko akan kwamfuta. So kai tsaye kawai zaka nemi duk wata browser da kake amfani da ita wajen yin editing, so wajen yin browsing kowanne irin browsing. So kai tsaye ni yanzu amma zaka iya viewing ta nan gurin view your blog. So kai tsaye so za ku ga da kayi biyu abin da zai nuna maka kawai kenan kawai an yi creating din shi gashi wannan sunan zai kawo mana na Prince of Arewa a nan gurin. So da zarar ka dawo nan gurin kuma zaka ga gashi shine wannan profile ɗinka haka. So kawai zaka dawo nan baya, kana dawowa gashi nan zaka ga duk wasu abubuwa. So amma a step din da zamu nuna kakka sake kai aiki ka taba wani gurin da bamu ci ka taba ba, saboda zaka hargitsa blog ɗinka kenan, kaga sai ka ƙara creating din wani. So kai tsaye kawai gashi yanzu kana da kai creating na website a cikin wayarka. So da ka dawo nan kan team, so yanzu abin da zamu dawo nan kan shine kan team kamar yacce kake gani a nan gurin. So za ku ga gashi nan dai suna ta bamu notice, so kawai so za ku ga gashi nan akan wannan muke kan template. So shine wannan team din mu. So za ku ga team nan kala shi wanda ka zaba, team irin wanda kake so haka, so shi za ka zaba. So za ku ga team nan kala dai wanda suka bamu na su. So amma mu ba da team din su zamu yi aiki ba, zamu je zamu kwafo wani team din ne zamu zo mu dora shi zamu yi aiki da shi. So amma yanzu iya wannan tutorial din gaskiya zamu nuna saboda abubuwan gaskiya suna da tsayi sosai suna da tsayi matuƙa. So kawai idan kana son ka samu wannan bidiyon namu kawai ka danna mana subscribe ka taba ƙararrawa ka zaɓi all, haka ne insha Allah zai bamu dama zuwa gobe idan mun dora wannan bidiyon. So kullum zamu rinka dora wannan bidiyon, kaga kullum zamu rinka dorawa har tsawon kwana 7 insha Allah zaka iya creating na website a cikin wayarka, ko ma nawa ne kai creating din ko business ma zaka iya farawa kai creating ka rinka siyarwa da mutane, ko kuma mutane suna baka kana musu creating. So wannan a iya darasin mu ne yau kenan. So zuwa gobe insha Allah zan nuna maka yanda zaka je ka dauko duk wani irin website da kake so team din shi ka zo ka dora. Da ka dora so zan nuna maka yanda zaka yi creating kamar website irin wannan nawa da kake kallon shi, kamar yanzu da ka zo ka yi searching na M-Sadi Tech. So kana rubuta M-Sadi Tech .blogspot kawai kana rubutawa gashi nan sai ka sa .blogspot.com. so bari mu wannan din shi. So kana rubutawa .blogspot M-Sadi Tech blogspot.blogspot.com. so kai tsaye idan kana so kamar yanzu da kayi sacin in shi kawai kai tsaye abin idan kana so ya nuna maka. So kai tsaye za ku idan kana so kamar kai creating na irin wannan website din, so kamar yacce kake gani website ɗinka ya creating ya publishing kamar duk irin wannan abubuwan da kake gani akan wannan website namu. So kai ma zaka iya buɗe naka ka samai duk irin wannan abun. So zuwa gobe insha Allah zan nuna mana hanyar da zaka bi duk kai creating na website, kai mai duk irin wannan editing din da kake so kai masa ka sa a cikin wayarka ba tare da wata matsala ba a cikin wayarka. So wannan hanyar ma da muka nuna zaka iya zuwa kai aiki da ita akan kwamfuta, duk iri ɗaya ne, ba wani matsala bane dan ya nuna maka screen ɗin kwamfuta. So mun gode da kallon wannan bidiyon namu da kuka yi daga channel din M-Sadi Tech.